iska samar ne kokoro ko Allah duniya ta zo karke shigan da kai wannan shigan da kai ba shigan musu ne bane kai ba shigan musu ne bane wai ba kai ne jikan malam gaba mai da dawa ba amma da gane duniya ta kusa zo karke wallahi ka canza rayuwanka tun wurin nake faɗa ma wannan gaskiya wallahi zai ka da wallahi amma kuna shiga irin bazan turawa ya kamata ka canza kai dukkan kama hula ka zama kamar tallan kanwa ka fito gari sai amma zaman lafiya dajibi ne shiga ta kamala kamata ka je ka samu hula ka fata kai mai tallan kanwa wallahi ya kamata ka soya cikin iskan samaran tun da na gani ganin shi fa yanda ake so kudi yake bukata na san matsalarsa No. ya ba ka basan nan tun da ganka na san kai dan albarka ne albarka mun arziki kai yaro dan gidan garbati akari matu yaro dan albarka yaro wahin babansa ai baban kashi ma hayyan da yake Allah jikan sa irin ku aka so ai inda irin ku ai komai normal ne haka ake so yawa to malam na ce ba ka ce me na ce malam dama a canjin nan ne wannan kudin nan da na baka to dama za ka tara 50 ne kamar 450 kwal ubanka shage yaro nan ne